Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwana biyu tashar mu ta Golden Gate Forex Academy ba mu saka bidiyo ba. So yau mun kawo muku wani bidiyo wanda da yawan traders da suke trading Judas wannan bidiyon zai taimaka musu. A kullum Golden Gate Forex Academy tana kokari domin ta kawo muku videos da za su zo ilimin da zai sa mutum ya zamanto ya dogara da kansa a harkar Forex industry da kuma matakin trading na crypto. So darasinmu na yau za mu yi darasi ne akan NQ micro time. Wannan NQ micro time din an yi videos da yawa, na yi Judas ban yi PM session ba, which is zan yi shi daga baya, amma kuma yawan da tambayoyin da ake yi mun akan Judas din yasa zan yi wannan video akan micro times din nan. So wa'annan lokuta da na ware ga sun na rubuta, na ware lokuta ne akalla minti 30 wanda tsakanin wannan minti 30 din muke samun canji. Wani zubin minti 30 in farko za ta zamanto za a yi kamar consolidating ne, za a yi rancin a guri daya, sai minti 30 ta gaba za a yi manipulation, sai kuma minti 30 na gaba kuma sai a yi distributing zuwa inda ake so aje. So haka kuma in ka duba kuma za ka gani PM session ma maka ta akwai minti 30 farko 13:30 which is da kuma 14:00 hours sai kuma 14:30. So wannan time din su ma a lokacin PM session muna fuskantar abubuwa daban-daban. Watakila lokacin da market take so ta delivering zuwa wani demand zone ko kuma supply zone, maybe daga sama ne tana so ta sauko kasa, so za ka iya samun market ta sauko daga 13:30 zuwa 14:00 PM session, za ka ta sauko. To wannan lokacin da take saukowa kuma za gani da zarar 14:30 ta yi sai kuma a baka buy setup, saboda mai wannan saukowa da aka yi an yi retracement ne, an yi manipulating wasu da suke ganin kamar za a ci gaba da yin sell, halin kuma asalin distributing din zai fara ne a ta 14:30. To ya ake gane wa'annan micro time din da kuma yaya ake amfani da su? So abu na farko da zaka fara saka a ranka shine wannan micro times din ne kana so ka yi amfani da su, ya kamata ka kudurce bias ɗinka a zuciyarka. Saboda akwai wanda zaka suna trading Judas ba tare da bias ba, which is very very wrong. Kai trading abu ba tare da ka san me higher time frame ɗinka yake ba, saboda me zaka iya zuwa ka samu setup maybe baka san manipulation bane kake bi ko ba haka ba. Amma misali idan ka san bias ɗinka, ka san me kake nema a sati ko kuma a rana ko kuma a awa daya, wanda ina kake so a jema a 1 hour time frame ɗinka. So in ka fahimci wannan time zone ɗin naka na higher time frame, so da kayan amfani da Judas za su fayyace ma, maybe za ka iya zuwa 9:30 na farko a lokacin buɗe Judas a yi distributing ko kuma a yi manipulating, cewa rada manipulating zuwa wani large PD array da muke da shi, wanda zai tura market da kanar kuma ta tura shi zuwa sama. So bari mu ga yadda ake amfani da shi. Abu na farko da za mu mai da hankali akan wannan 9:30, 11:00 sannan kuma da 10:30 da kuma 11:00. So a lokacin PM session kuma za mu mai da hankali akan 13:30, 14:00 da kuma 14:30 PM. So abinda za mu yi, bari mu je a kenan. An kuka duba market ta yi consolidating tun daga 6 AM kenan zuwa 9 AM. Kuka duba za ku ga market din ta yi consolidating a nan. So wannan consolidating din da aka samu, market ta yi makali a guri daya, kuna gani. So da aka samu wannan consolidating din, sai market ta ta killo din shi exactly 9:30. bari na cire wannan da shi, exactly wannan candle din shine na 9:30 da muke da shi. Market kuka duba ta zo ta dauke mana wannan loading consolidating da muke da shi, an dauke wannan loading da muke da su, an dauke su. So da aka dauke wannan loss din da ake da shi, sai market ta juya da karfi, dai kamar za ta yi buy. So a nan gurin kuma still dai bamu da price action da zai nuna mana cewa market ta yi breaking structure ko kuma ta yi change shifting market structure. So a nan dai mun riga mun samu seek and destroy ne. Market ta yi seeking na kasan nan kuma ta yi destroy na saman nan. So in kuka duba za ku gani exactly 9:30 bamu da setup mai kyau ko ba haka ba. So amma abin da ya kawo da juyawa zuwa 10, kuka duba nan ne exactly 10, mun samu market distributing a nan gurin. Market ta canja akalarta daga wannan
trend din zuwa mai downtrend, saboda mai nan mun samu pure price action wanda market ta bamu mitigation block. Kuna ganin shi gashi na market ta bamu mitigation block kuma da fair value gap. A nan muka samu shift in market structure din mu. Market ta shifting a nan, an yi shifting a nan gurin. So bayan market ta yi shifting a nan gurin, wannan kuma muka samu mai failure swing a nan gurin. Mun samu failure swing. So yanzu mun samu mai mitigation block. So muna expecting market ta distributing, saboda mai kuka duba wannan ma market ta dauke shi a matsayin liquidity, sannan duk wani rested liquidity da ke nan gurin market ta gama dauke shi a nan gurin. Wannan ne last high din da aka dauke, market ta zo ta dauke shi a nan gurin kamar yadda kuke gani. So amma wanda ya zo yana yake sha'awa ya faka ya da sauri yana so ya trading a Judas kamar 930, kaga in ya zo maybe zai shiga setup din da bai zama to confirm setup ba, maybe ya ce zai ka buy ne, ko kuma buy din ma ya ga nuna masa kamar ta yi buy kuma alhali na ta yaudare shi, saboda mai market din bata gama nuna structure mai kyau ba, saboda mai babu pure price action sai daga baya aka bamu price action da nan. Wani zai iya ce ma nan gurin ma an samu tint of character, an samu tint of character, amma abinda zaka duba a nan gurin wannan high din da high din kasa zaka gani su suka fara seeking, suka sake fara mai suka yi seek and destroy. So wannan seek and destroy inda suka yi shi ya tabbatar mana cewa market tana jiran ta kara samun wani confirm liquidity sweep. Aka samu wannan confirm liquidity sweep, the next shift of market structure za mu samu da shi za mu yi amfani. To kuma za mu yi amfani da wannan shift in market structure din ne mai a lokaci, za mu yi amfani da lokaci. To lokacin da za mu yi amfani da shi shine mai zai zama to a cikin wannan 9:30 10 ko kuma 10:30 ko kuma 11. So wannan shift in market structure din ya faru ne exactly 9:30 10 o'clock. In kuka duba wannan blue candle na saka hannu a kai shine exactly 10 o'clock. So market ta juya a nan gudun kuma ta bamu wannan fair value gap kuma ga order din mu na mitigation block. So za mu trade din mu with mitigation block din nan. Okay, muka take trade din mu da mitigation block din nan, za mu shiga trade, za mu sa stop loss din ma nan babu wannan high na mitigation, sannan kuma za mu targeting risk to reward ratio kamar 3 kenan. Okay, bari mu ga za ta bamu. Okay, gashi nan mun samu 1 to 3. So kaga wannan ai an ba wasu abu, akwai wani ilimi a nan gurin wanda ba kowa ne ya san shi ba. Kai da ka zo kana kokarin samun buy setup a 9:30 sai kuma kasance kuma market ta baka setup a exactly 10. So wannan fair value gap din da ya bamu a cikin exactly 10 AM din nan, shi ya bamu confirmation cewa da a ce babu fair value gap ba za mu take trade din, saboda mun san babu volume a gurin. So da muka samu wannan volume din market ta da ta yi balancing din shi, sai kuma muka samu wannan massive market ta yi distributing zuwa kasa. So bari mu duba mu gani exactly kuma 9:30 mai muka kara samu. Kuka gani exactly 9:30 mun kara samu mai market mai structure shi a nan gurin. Break of market structure ga ta nan, an sake mai break of market structure a nan gudu, sannan ka ƙara samun wannan fair value gap. Kuka duba akwai wani tiny fair value gap wanda ya dan makale bai da girma sosai, amma kuma mai market ta yi amfani da shi. So bacin wannan fair value gap din ma muna da mai fair value gap wanda shi ma fair value gap ne da aka bayar da shi a baya, ka gan shi kun gan shi. Wannan shine fair value gap da muke da shi. Ka kokarin za ka yi amfani da wancan bai ma ba, za ka iya amfani da fair value gap. So ya danganta da yadda ilimin ka ya kai da kake gane irin saurin gane fahimtar inda market take distributing abubuwa kuma da yadda market take creating abubuwa. So a nan ma za ka iya amfani da fair value gap kuma fair value gap da aka creating wajen wannan 10:30 ka shiga kuma ci gaba da tafiya da mai sell setup ɗinka. So bari mu using sell short position ɗin ma nan, mu saka a nan ko kuma mu saka kan wannan fiber, wannan din mu ya zama kan wannan order block din, sannan za mu targetin mai 1 to 3 ko kuma opposite liquidity. Okay, so ga shi nan abin da ya faru, kuna da gani wa'annan su ne setup din da aka samu a rana daya, which is mun yi amfani da dukansu da lokaci, ba da kan muka shiga setup din nan ba, mun yi amfani da lokaci muka shiga wannan setup din. Market ta zo ta bamu abin da muke so, kuma mun bi market yadda ya kamata, saboda me ba mu mata gaggawa ba. Duk wanda ya zo zai trade Judas ko
kuma micro times na NQ kai mata gaggawa kai ma za ka gaggawa a PNL ɗinka. In ka gaggawa kuma a PNL ɗinka ka san me jikinka ne zai gaya ma, wannan ba wai sai an ma wani dogon bayani ba. So bari mu je wannan na gaba. Wannan kun ga exactly 11 shi ma ka samu wannan buy setup din, kuma an samu abin da ake so a nan gudu. So haka ma which is kaga 11 kuma is not powerful kamar yadda sauran 9:30 zuwa 10:30 zuwa 11 take. 11 zuwa gaba a marketing ba ta da volume sosai saboda mai an fara tunanin za a shiga launch hour. Launch hour din mu shine a around 12. To wannan kokarin da za a shiga na launch hour za a fara samun irin like sauki a kasuwa, volume zai fara raguwa. Haka marketing take tafiya har sai an yi launch hour, kuma aka yi launch hour za a yi hunting wani sell side ko kuma buy side liquidity sai kuma a juya a cigaba da tafiya. So bari mu je PM session ɗinta mu gani akai ka duba ai kamar trend ɗin mu na baya wana da wannan sell side liquidity a baya, the point of sell side liquidity. Market ta zo ta yi running din su, mun gani market ta yi running sell side liquidity, sannan kuma market ta dawo maka cikin wannan order block da kuma fire value gap da muke da shi a nan wajen. So wannan fire value gap da kuma order block da muke da shi market ta dawo ta retracing akan su, sannan kuma ta juya kamar yadda kuke gani kamar haka. Kaga wannan zai zama to trend continuation kenan. Za a ci gaba da continue, za a ci gaba da trend daga inda aka tsaya, tunda mai automatically a lokacin market tana downtrend. So wannan pushing din da aka zo aka tsakanin launch hour zuwa 13:30 aka ci gaba da pushing, an dawo cikin wannan an yi balancing wannan CB din ne. Bayan an yi balancing wannan CB din sai muka ƙara samun market ta fara distributing. So anan ma daga 13:30 za ka iya jiran kasuwa ta bar maka confirmation around 14. So anan za ka fara neman setup ɗinka around 14:30 za ka fara neman setup ɗinka. So kun ga around 14 mun samu wannan juyawa which is bai bamu confirmation na buy ba, saboda mai babu wani order block a nan gurin, kuma babu wani swing point a nan gurin da ya nuna mana cewa market ta yi breaking din shi kuma with fair value gap da zai bamu buy setup. So amma mai mun ga market ta dawo cikin wani fair value gap a nan gurin, kuka duba muna da fair value gap a nan gurin wanda market ta dawo cikinsa ta yi distributing, ta yi taking orders a nan gurin. So wannan fair value gap ne zama muna first entry din mu a 14 o'clock za mu trade din mu za mu nemi sell a nan, which is low risk. Stop loss din mu zai zama to above wannan order block, muna da order block a nan, wannan akwai order block a nan. So za mu targeting kuma 1 to 3. Okay, exactly 1 to 3 saboda kakka cika zakewa market, kuma ka san market tana amfani da lokaci ta ke juya a kowane lokaci ta ga dama. So kakka cika zake mata a exactly 14 ka shiga ka nemi sell 1 to 3 kuma ka kisa tipin ka market ta juyo around 14:30 ta nemi buy kuma ta taking ɗinka a stop loss. So tun yanzu ka fahimci yadda abin yake. So exactly 14 muka duba 13:30 ba mu da buy setup, an samu retracement da sell, mun samu wannan total soup na sun da wannan da order block anan, muka samu wannan total soup din anan. Market time manipulating wanda suke so su shiga anan gurin da buy, which is daga baya kuma na san aka zo aka cire su anan a yin sweeping din su as liquidity. So bari mu je kuma trade na gaba. Muka samu wannan juyawa, muka samu wannan breaker da fair value gap ga wannan order block anan. Market ta yi amfani da wannan order block din ta juyo exactly 9:30 market ta juyo kansa ta yi taking buys order. Kaga anan yan buy sun samu buy order su wanda ya taking serious notes kenan akan yadda yake fahimtar kasuwa, zai yi taking buy orders din sa anan kai targeting 1 to 3 din ka, which is normal, kuma za ka samu kamar yadda za ku gani kamar yanzu in ka shiga maybe anan stop loss ɗinka zai zama akan wannan kasan order block na breaker din nan. So sai ka targeting kuma 1 to 3. So gashi nan ko almost 1 to 4 ma an kai ce almost 1 to 4 gashi nan 1 to 3 din mu exactly ta bamu. So abinda nake so ku fahimta anan shine kaga anan gurin mun samu buy setup a farkon budewa micro time, mun samu buy setup. So in muka duba ku gani 9:30 zuwa 9:30 ba mu samu buy, muna da an yi tracement ne into wannan order block na breaker da muke da shi aka ƙara pushing aka taking wannan high din. To mun ji mun samu wannan setup din. So muka duba a cikin time kafin ya kulle karfe around 10:22 gashi nan muka samu wannan shift in market structure
10:22 10:25 aka samu dai around 10:30 muka samu wannan shift in market structure din. So wannan shift in market structure din da aka samu a wannan lokacin, saboda muna amfani da lokaci za mu yi considering din sa valid, saboda me duk abin da muka ce muna amfani da lokaci, market din ma ita ma tana amfani da lokaci. So muka samu wannan shift in market structure, kun gani wannan order block din ya dawo yin tracing din shi. A nan zai iya zama tuma missing trade, kai missing din shi, amma kuma kuka duba a nan baya na cire wannan zamu ga muna da fair value lookup a nan. So za mu iya amfani da wannan fair value lookup din. I'm taking trade da kan wannan fair value lookup din da muke da shi a nan, kamar yadda market ya respecting din shi. I'm taking trade a nan. Za mu sa stop loss mu ko tsakanin wannan order block din na breaker din nan, za mu saka shi a nan ko kuma mu saka shi a saman sa, da ya danganta da yadda kake risk reward ratio ɗinka. So za ka targeting 1 to 3, normal 1 to 3. So gashi nan aka maybe ka samu buy setup a nan, ka ƙara samun setup a nan, setup kusan guda biyu sun fara ma a lokaci guda, tsakanin mintuna, tsakanin bambancin 30-30, wanda farko ya baka buy, na biyu ya baka retracement, na uku kuma ya baka sell. So kun ga amfani da micro time din kenan. So kaka zake wa micro, saboda micro trading kamar scalping ne, ko kuma ce ma like scalping ne, saboda me scalping ne, saboda ba a wuce minti 30. Duk trading da zaka yi ba ka minti 30 ba, minti 15, minti 10, wani kuma minti 5 ka gama, dole scalping ake kiransa. Da dai a ce muna taking trade, muna holding trade ne kamar awa 2, awa 3, awa 4, za mu iya ce masa muna intraday trading ne muke yi, ko kuma muna kwana a ciki sai mu ce muna swing trading. So wannan scalping ne, za ka taking trade ɗinka, set ɗinka a nan, za ka targeting risk reward ratio ɗinka. So bari mu tafi PM session ɗinsa shi ma. So exactly PM session, abinda muka samu shi ma trend continuation ne muka samu. 13:30 da muka samu market ta trading above it, dai su kuma wannan liquidity, kuma muka dawo cikin wannan CB da muke da shi. Wannan CB kuka duba muna da wannan CB a nan, market ta dawo cikin sa kuma ta yi su liquidity. To bayan da aka dawo wannan CB din aka yi su liquidity, exactly kuma 14 muka samu mai muka fara samun distributing, market ta kokarin dawa exactly 9:30 14:30, which is ta ba mu setup a nan gurin, wanda za ka iya shiga da swing point mai kyau da kuma fair value lookup. So wannan swing point din shi ya jawo juya, saboda mai kasan mai trend continuation ne, ba mu amfani da wannan buy setup saboda mai san trend continuation ne, kamar tun anan muka samu trend continuation. So wannan buy din da muka gani kamar trap ne, in ka shiga zai cire ka. So wannan sell din da muka nema na farko da fair value lookup na farko da muka samu around 14:27, which is closer to 14:30, za mu taking trade din ma'ana wuce kamar da kuke gani, za mu taking trade din ma'ana za mu targeting opposite liquidity. So amma wannan trading is not always right, ba ko da yaushe zaka ke ganin abin da kake tunani kana backtesting zaka ke ganin shi a zahiri ba. Sometimes za su taba kwalwarka, su taba tunaninka, za ka yi kokarin ka gano da suke tafiya, amma kuma in baka da higher time bias, isa na ce tun a farkon bidiyon nan, higher time bias din ka zai determine inda za ka ke nema a trade din nan, saboda me idan baka san da market take zo ta tafi ba a higher time frame, karamin time frame irin wannan za a yi manipulating ɗinka, za ka ga buy setup a inda bai kamata ba, kuma ka ga sell setup a inda bai kamata ka sell setup ba gurin ba. To kaga wannan buy da sell din da za su zama to as manipulation ne, za a manipulating ɗinka ka shiga, stop loss ɗinka ya zama to kamar liquidity to market, wanda zai kara market volume da tafiya. So wannan kenan, ga mu je trade na gaba. Market ta zo ta ba da wannan buy setup ne, wannan kuka gani, wannan za ka yi amfani da fair value lookups da suke bayana a 1 hour 4 hour daily time frame ɗinka, shi zai ba confirming kai wannan buy ne, saboda in ka duba za ka tsorata shiga irin like ga wannan buy din ga CBs da yawa an ban ma fair value lookup, kana za ka yi tunanin za ka trace mai, sai kuma ka baka wannan mai fair value lookup da order block kuma break up structure. Za mu yi taking trade din ma'anan wannan fair value lookup din first time da muke da shi kenan. Za mu yi taking trade din ma'anan taking trade din targeting 1 to 3 restore ratio kamar yadda muka saba. So bari mu je 9:30 mu gani, 10:30 10 exactly 10 okay 10 okay, muna da setup market da su kin wannan muka dawo order block breaker kenan, muka shigo nan mun samu sell setup nan exactly ga fair value da market ta dawo around 10:30. ku kula fa wannan time din da ake fada muku gashi nan market ta dawo 10:30.
so wannan dawa da aka yi a 10:30 muka samu setup na sell. Za ka targeting opposite liquidity, which is in ka saka trade ɗinka a nan cikin fair value gap, stop loss ɗinka definitely yana kan order block ɗin nan da kake da shi. Za ka sa stop loss akan order block ɗinka. Wannan order block ɗin zai zama mana da stop loss ɗinmu. Za mu targeting 1 to 3, which is fine and good. Market ta bamu sai ta ci gaba da tafiya. Kishin 1 to 3 kaga kai scalping kenan a cikin wannan trade. So kuma kuka duba around 11 ma nan ka samu buy setup an juya, market ta ci gaba da rally, aka zo PM session. So kuka duba PM session is not quite enough. Market din bata bada kamar cikakken tafiya saboda tun daga baya kuka duba ba mu samu yin taking sell liquidity wanda na mu ce za mu ci gaba da baya saboda mun ga market ta tafiya tana uptrend. Gaba daya dai market tana cikin buy side nan muna da sell entry, nan muna da sell entry. So amma kuma kuka duba gaba da sell entry din is not real proper, da is proper, but abinda nake so nuna muku anan babu distributing anan, ba distributing, market ta ci gaba da ranging, ta ci gaba da tafiya. So bari mu je trade. So ga wani interested trade da nake so ne ba da magana kan shi. Kuka duba daga 18:30 daga 8:30 zuwa 9:30 mun samu wannan consolidating, da market ta yi consolidating har around 10. Around 10 muka samu wannan market ta yi sweeping liquidity kamar yadda kuke gani. An yi manipulating kenan. Wannan sweeping liquidity din ya jawo cewa like idan wanda ke kallon wannan ya san market ta yi sweeping liquidity ne a nan gurin. An yi sweeping liquidity, wannan liquidity da aka dauka an yi sweeping din shi. Wannan ya ba mu juya a nan gurin daga mitigation block din mu da kuma fair value. To market bata yi tracing ba, za ka yi take manual trade ɗinka a nan, kai targeting wannan. Kuma sannan nan muna da breaker. In ka duba 3 minutes za ka iya samun breaker da aka yi amfani da ita a nan gurin tunda market ta dawo ta ciyo kanta. Sannan ma nan muna da fair value gap wanda ya daidai da around 10:30. Za mu yi taking trade din a nan ko kuma wannan fair value gap din mai opposite liquidity, which is mun samu wata trade din. So kuma daga nan kuma da ka duba tsakanin 11 zuwa 11:30 muka samu setups na sell, aka distributing zuwa wannan fair value gap din da muke da shi. Sannan kuma market ta cika da juya, aka yi launch hour, aka yi super liquidity. So muka dawo wannan 11 nan 13:30 din muka 14:00 hours muka samu wannan sell setup din. Market ta dawo ta distributing cikin wannan order block da muke da su. Market ta dawo kansu, sai kuma aka samu mai ga wani fair value da market ta yi direction akan samu zai mai sell setup. Daga nan za ka take trade ɗinka ko a wannan fair value gap din, wannan zai zuba mata maka sifin da za a yi amfani da shi, sai ka targeting mai opposite liquidity, which is market. So wannan shawara ce ga wanda suke kallon wannan tashar tamu a wannan lokaci. Wannan darasi da muka kawo muku shi darasi ne da mafi yawancin academy da muke da su suna da amfani da shi, kuma sannan ana biyan kuɗi mai yawa sosai domin a koya ma wannan setup. So yau mun kawo muku shi kyauta a YouTube. Abinda muke bukata a gare ku mu ba wani abu bane ba da ku mana sharing wannan bidiyon, sannan ku subscribing, ku yi liking saboda mu samu mai ƙwarin gwiwa da za mu ke kawo muku irin wannan setups da kuma yadda ake amfani da su a kasuwar forex da kuma crypto. So sai akan wannan setup saboda na san mafi yawancin ku za ku ji daɗin wannan setup sun kuma za ku amfana da shi sosai da sosai saboda mai abu ne da golden abu ne wanda baka buƙatar sai ka yi wani sha wahala sosai. Inda har ka iya technical analysis kuma ka san fundamentals, ka iya guiding kanka a cikin yadda za ka iya trade rana, za ka trade rana ba za ka trade ba. So kuma kana neman setup ne ko kana neman model da za ka yi amfani da shi, to wannan naka ne. Wannan bidiyon na dedicated ne shi ne ga iyayen da suka rasu. Allah ya ba su, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama.